Shekarun Burakar Sphinx ya wuce yadda muke tsammani. Burakar Sphinx ya kasance ɗaya daga cikin abubuwa mafi ban mamaki a game da aikin mutanen da, wadda koda a cikin labaran Misrawa ba za ka taɓa jin labarin samuwarsa ko kuma dalilin yinsa ba. Za mu iya kwatantawa da kamar ba da labarin birnin Kano ba tare da ka ambaci dutsen Dala ba. Bari dai ku ji hujjar da ta ƙayatar da ni har na kawo wannan batu a game da jimawar Burakar Sphinx. Duba da ganin yadda ginin katangar da Burakar ke ciki ya rauzaye, zai sa mu gamsu da cewa shekarun Burakar ta Sphinx ya wuce yadda masanan mainstream ɗin ƙasar Egypt ke faɗi. A jikin ginin katangar za mu ga alamun shatar rauzayewar ruwa mai yawa kuma wanda ya jima a gun. Ba zai yi ka ce ai wannan rauzayewar iska ba ce ko ta ƙasa. In ko haka ne, kaga lokaci na ƙarshe da duniya ta yi ambaliyar ruwa wadda muke da tabbacin ya shafi ko ina a duniya shine ruwan dufana, kuma an yi shi ne akalla kimanin shekara 9,000 da suka wuce, wadda hakan ke nuna cewa akalla shekarun Sphinx ya haura 5,000 kamar yadda masanan Egypt suke faɗi, face sama da shekara 9,000.